Masu sauraro barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha muradin zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan garkuwa wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake kokarin kawo muku nake kara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taba ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun dora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Garkuwa kashi na 69 yana daga cikin ayoyin Allah mai girma da ya halitta mana mataye daga kawunanmu, mataye da muke aure da su domin su samu natsuwa da junansu, sannan kuma ya sama musu soyayya a tsakaninsu tare da rahama da tausaya juna. Lallai a cikin wannan al'amari akwai ayoyi abin lura ga jama'an da suke masu tunani. Saboda haka idan muka bi wannan ayar ga ma'aurata za mu gane girman ƙudurar Allah da hikimarsa mai girma da ya halicci maza da mata, kuma ya sanya kowane sashi mai karkata ga junansu, kuma ya sanya igiya ya ɗaure tsakaninsu. Wannan igiyar kuwa ita ce soyayya da tausayin juna da jin kai. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin da Ibn Majah ya ruwaito cewa babu wata fa'ida da mutum zai samu bayan yin taƙawa, wato jin tsoron Allah, wanda ya fi masa alkhairi fiye da ya samu salihar mata ta kwarai, wanda idan ya umarce ta da ta masa abu za ta yi masa biyayya, idan ya dube ta ta faranta masa ransa, idan ya rantsuwa game da ita akan za ta yi abu kaza ba ko ba za ta aikata abu kaza ba, za ta kubutar da shi akan wannan rantsuwar da yi. Idan baya gida baya tare da ita za ta kiyaye mutuncinsa, ba za ta yi fasikanci ba, kuma za ta kula da dukiyarsa. Ku duba cikin fiqhul wadi littafin Dr. Muhammad B. Ismail shafi na 9 za ku sami wannan hadisin. A hankali yaron ya dan juyo kalli fuska amaryar shi Janet. Hannun shi yasa ta ƙasa tebul ɗin da ke gaban su. Tafin hannunta ya haɗe da nashi tare da ɗan rankwafowa kaɗan. Kana ce kina ji da kyau dai ko? Cikin limshe ido ta ce sosai ma kuwa. Aisha da ke gefen sa Harun ya kalla tare da cewa Ali Shakiya matar Sheikh, ko za ki je ki ja mishi baki ne? Ido ta dan sunkuyar tare da fidda na nauyin numfashi, kana a hankali ta ce ba don gefen can da tarin maza manya iyaye da kakanni da sarakuna ba, tabbata na je na zauna gefen shi na ja mishi baki. Safiya da Ibrahim da ke bisa kujerun da ke gefen su ne suka kalli juna tare da yin murmushi. Abokan Harun kuwa gaba daya sun nutsu. Abbansa Harun da tawagarsa kuwa sai jinjina kai suke alamun gamsuwa 100%. Ita kuwa Aisha a hankali ta ɗago kanta ta kalli inda yake, ai kuwa karab idanunsu ya haɗe cikin na juna. Taɓe labbansa tare da dasa hannun shi ya shafi tattausan sajen shi, kana a natse ya ci gaba da cewa aure kariya ce kuma garkuwa ce ga musulmi, saboda duk wanda yake da mata to ba za ka gan shi ya bar gida yana yawace ba, ko ka gan shi yana leke-leke a waje ba, don yana da irin sa a gidansa. Saboda haka mata ta zama garkuwa a rayuwar ɗan adam. Saboda haka ne ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da matasa samari da yin aure a cikin wani hadisin da muka samu a cikin fiqhul wadi littafi na 2 na Dr. Muhammad B. Ismail shafi na 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku samari wanda ya samu iko daga cikin ku to yi aure, domin shi aure yana kare mutuncin farji da aukuwa cikin haram, yin zina. Wanda bai samu iko ba to lallai ne ya juri yin azumi, domin asaumu jinnatu, shi azumi garkuwa ne, kuma shi aure cikon addini ne. Saboda idan muka dubi aure sosai za mu fahimci aure yana taimakawa musulmi wajen tsare-tsaren addininsa, kuma da wannan ne addininsa yake cika, kamar yadda Dabarani da Hakim suka ruwaito daga Buhari da Muslim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari akan cewa aure tsari ne wanda yake taimakawa ga mutum ya cika addinin sa, a inda yake cewa yana daga cikin arzikin Allah ya azurta ka da mace salaha ko salihan mata. Hakika za ta taimaka, ko wannan auren zai taimaka akan wani yanki na addinin ka, sai kuma ka ji tsoron Allah akan sauran yankin. Aure sunna ce ta annabawa da manzanni, saboda haka idan kai aure koyi ne da annabawa da manzannin Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗi, walaqad arsalna rasulan min
qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Hakika mun aiko manzanni kafin kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mun sanya matayen aure da zuriya a gare su. Idan muka duba za mu ga cewa yin aure koyi ne da aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku yi aure ku yawaita domin ni zan yi alfahari da yawan ku ranar lahira. Juyowa ya fuskanci gefen taron maza kana ya ci gaba da cewa kamar yadda muka sani cewa mace abokiyar zama ce kuma shimfiɗa ce ga mijinta, kuma mai renon gidansa ce, kuma abokiyar rayuwarsa ce, sannan kuma uwar 'ya'yansa ce, sannan mai kula da dukiyarsa ce da mutuncinsa cikin amana. Saboda haka idan mata ta zamo saliha ta gari, to sai ta zamo kyakkyawan abu na duniya, kuma ni'ima daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya azurta ka da shi ita. Gyaran murya ya tare da gyara zaman shi kana ya fuskanci yaron da Janet da kyau, sannan ya dan kalli Aisha da wutsiyar idan shi. Tura bakinta ta dan fahimta ita yake kallo, kan shi ya jinjina kana ya bude murya shi da dan karfi daidai misali yanda aman maganar tasa za ta ratsa kunnen kowa. Ya ce haƙoƙin ma'aurata ga junansu. Bari mu fara da haƙƙin mace akan mijinta. Haƙƙin mata akan mijinta, haƙoƙin mata akan mijinsu suna da tarin yawa, kuma ya zama wajibi ne akan mai gida ya tsare shi daidai gwargwadon hali. Kuma wannan haƙoƙin Allah da manzansa sun tabbatar da shi ga faɗin Allah maɗaukakin sarki akan haka, inda ya magana a cikin suratul Baqara aya ta 228, walahunna mislu lazi alaihinna bil ma'ruf walin rijali alaihinna darajat. Mata suna da haƙƙi akan mazansu kamar yadda aka sani, sannan maza suna da wata daraja akan mata. Haƙoƙin mace akan mijinta suna da yawa, amma ga wasu daga cikinsu wurin zama ga matar aure wajibi ne akan mijinta. Miji zai tanadi wurin zaman matarsa gwargwadon ikonsa da samunsa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Talaq aya ta 6. Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum wala tudaruhunna lutaddiruhunna alaihi. Ku zaunar da matanku inda kuke zaune, wato gidajenku, ba mummunan wurin zama ba, kada ku cutar da su don kuntata musu. Ciyarwa yana daga cikin abubuwan da ke wajabta kan miji, wato wajibi ne miji ya ciyar da matarsa, kuma ciyarwar zai yi shi ne gwargwadon ikonsa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratul Talaq aya ta 7, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaikum rizqun falyunfiq mimma ataahu Allah yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'al Allahu ba'da yusra. Ma'ana mawadaci sai ya ciyar da abin da Allah ya bashi na wadata, shi kuma wanda Allah ya karanta masa arzikinsa to sai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, domin Allah baya ɗora bawa abin da ba zai iya ba, kuma ka sani Allah zai baka wadata bayan kuncin da ka shiga. Dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin hadisin da aka ruwaito daga Muawiya bin Haidatu Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sai muka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin menene haƙƙin mata akan ɗaya daga cikinmu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka ci abinci to ka ciyar da ita, idan ka ɗinka sutura to ita ma ka ɗinka mata, sannan kuma in ta yi maka laifi za ka buge ta to kada ka buge ta a fuskarta, kada ka munana ta. Idan za ka ƙaurace mata to kada ka ƙaurace mata a wuje, sai dai a ɗaki. Na uku, kyakkyawan mu'amala. Shi mu'amala mai kyau babban abu ne ga ma'aurata, especially shi miji. Yana daga cikin haƙƙin mace akan mijinta ya yi mu'amala mai kyau da sakin fuska a tsakaninsu, raha da barkwanci ta yadda za su shaƙu da junansu. Lallai waɗannan muhimman abubuwan ne da miji zai kiyaye su, kuma wajibi ne miji ya yawaita nasihi da wa'azi ga matarsa akan harkar addini da sauran al'amuran yau da kullum. Sai dai a kula wurin nasihar da wa'azin, kada a tsananta, kuma kada ka sake kwarai, saboda sanin yadda mata suke murɗaɗɗu ne sai an yi da lura. Duba da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
a cikin hadisin da aka samu daga Abu Huraira inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi cikar mumini a wajen imani shine wanda ya fi ku kyakkyawan ɗabi'a, kuma zaɓaɓɓe a cikinsu shine wanda ya fi kyakkyawar mu'amala da iyalinsa. A wani hadisi kuma ya ce lalle ku sani cewa an halicci ya mace da ƙashin haƙarƙari ne, ba za ta taɓa miƙewa gare ka ba, wato ka same ta sak ba matsala. Wannan kan ba zai taɓa samuwa ba. In ka samu jin daɗinta to za ka samu jin daɗinta ne a ƙarƙashin yadda take, kuma haka sani in ka nemi miƙar da ita to tabbas za ta kare. Karyewarta kuwa shine sakinta. Saboda haka sai ku taka tsantsan a cikin lamuran. Gyara zaman shi da kyau, kana ya sa hannun shi ya gyara gilashin fuskar shi da kyau, sannan ya sa hannun shi zai ɗauki goron ruwan da ke gaban shi da sauri. Ɗan agajin da ke bayan shi ya ɗauki goron, kana ya buɗe ya tsiyaya mishi sannan ruwan cikin sassanyen ruwan cikin kofi, kana ya miƙa mishi sannan ya koma inda yake tsaya. Amsa ya sha ruwan sosai, kana ya ajiye kofi ɗin, sun koyar da kan shi ya yi sosai, sannan ya sa hannun shi ya gyara hiramin shi ya rufe gefe da gefen fuskar shi. Al'ummar jama'ar da ke wurin kuwa kan sun nutsu, sun yi shiru, maza da mata, manya da yara. Kaf an zuba mashi idanu alamun ana dakon shi ya ci gaba, domin sosai walima ta yi armashi sabida dace da ta yi da Fasim da nagartaccen malami. Shiru kake ji sai sautin AC da na numfarfashi. Aisha kuwa haka nan take jin wani irin mashahurin daɗi gaba ɗaya. Tsigar jikinta tashi take, tana jin Allah ya yi mata babbar rahama da ilimar duniya da ya bata Sheikh Jabir a matsayin garkuwanta mijinta. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi lokacin da ta ji ya ce saduwa da ita. Idan shi ya limshe, kana ɗan yi ƙasa da kanshi cikin natsuwa ya ci gaba da cewa ana son miji ya dinga yin jima'i, wato saduwa da matarsa ko da sau ɗaya ne a cikin kowane tsarkinta na al'ada, amma karanci kada ya wuce wata 4 ba tare da ya sadu da ita ba, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. In ba zai iya biya mata buƙatar ta ba kuma wannan za a kauwacewa al'amarin jima'i, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya ce. Allah ya yi magana game da mazajen da suke barin matansu ba su kulawa da su har tsawon wata 4, kai har ma suna ƙarawa da rantsuwa ba za su tara saduwa da su ba. To idan daga baya sun dawo ga iyalan nan to shi kenan, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka idan muka dubi wannan ayar za mu fahimci cewa idan miji ya bar matarsa a tsawon wata 4 bai sadu da ita ba, haka nan kawai ba tare da wani kyakkyawan dalili ba, to ya cuce ta, kuma ana iya raba auren. Allah ya kiyaye. Sai na 5, kiyaye mutuncin ta. Kishi a kanta yana daga cikin mu'amala mai kyau tsakanin miji da mata. Ya zama miji yana kiyaye mutuncin matarsa da yin kishi a kanta. Saboda haka wajibi ne ga miji ya yi kishin matarsa, ya kare ta daga dukkan abin da zai taɓa mutuncinta da martabarta da dukkan abin da ya kama da hakan, domin mumini mai kishin gidansa ne, kamar yanda da Barani ya ruwaito daga Amar dan Yasir, Allah ya ƙara musu yarda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane 3 ba za su shiga aljanna ba. Na 1 wanda baya kishin iyalansa, na 2 macen da take shigar maza, na 3 wanda bai damuwa akan kowa da kowa ya shiga wajen iyalansa, na 3 wanda bai damuwa akan kowa da kowa ya shiga wajen iyalansa. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya manzo Allah, shin dai bugagge sun san shi? To amma addayus, wato mara kishin iyalinsa, shine ba mu san shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shine wanda bai damuwa kowa da kowa, kare da doki su shiga gidansa, wato mutumin banza da wofi idan sun shiga gidansa baya damuwa. Shi wannan hadisin ya nuna mu cewa dole ne mu tsare mutuncin matanmu. Wannan kenan su ne kaɗan daga haƙƙin mata akan mijinta. Sai kuma haƙoƙin miji akan matarsa, yin ɗa'a ga mijinta, domin Allah ya faɗi a suratul Baqara aya ta 228, walin rijali alaihinna darajan, su maza suna da wata daraja akan matansu. Na 2, kula da dukiyarsa wajibi ne akan ki, haƙƙi ne wanda ya zama dole mata su kiyaye shi. Dole mace ta kula da dukiyar mijinta fiye da yanda shi zai kula da shi, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 34.
fasalihatu kanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya ambaci salihai mata masu da'a ga mazajensu masu tsoron Allah masu kiyaye abin da ke ɓoye na al'amuran mazan aurensu, saboda Allah ya ce su kiyaye. Kiyayewar kuma ta haɗa da tsare mutuncin kansu da namijinsu ko yana nan ko baya nan, yi wa miji hidimar cikin gida kamar su girki, shara, kula da yara da dai sauransu duk aikin mace ne, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce walahunna mislul lazila alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da haƙƙi akan mazansu kamar yadda su ma maza suke da haƙƙi akan matayensu. Na hudu, ikon canza mata wurin zama. Ikon canza mata wurin zama daga wannan garin zuwa wancan garin, kamar yana aiki a jihar Badamawa sai aka canza masa wurin aiki zuwa Tsinakoto, yana da ikon ɗaukar ta daga can zuwa nan, domin musulunci ya bashi damar, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum wala tudaruhunna litadayyuquhunna alaihin. Ku zauna da su inda kuke, kada ku cuce su, kada ku cuce su ku kuntata musu wajen zama. Idan muka dubi wannan ayar tana gargaɗin mazaje ne akan cewa kada ka sauya mata garin zuwa wani garin ya zama cutarwa a gare ta. In ta ga cutarwa ne nan za ta iya ƙin zuwa, in ya matsa ta gaya wa waliyansu. Kada mace ta shigo da wani mutum gidansu sai da izinin mijinta, domin wannan haƙƙi ne kuma damarsa ce. Numfashi ya sauke tare da kallon taron mazan, kana ya ci gaba da cewa a gurguje neman izinin miji don yin azumi baya halasta ga mace ta azumi in dai na nafila ne sai tare da izinin mijinta, matukar mijin nan yana gida tare da ita. Duba hadisin da ya gabata na haƙƙin mai gida, saboda haka ya zama dole mace ta nemi izinin mijinta kafin ta yi azumin nafila, amma banda na farilla. Harun ne ya yi wani irin murmushin jin daɗi, kana ya kalli Janet cikin raɗa ya ce, kina ji kina ɗauka, kina fahimta ko? Langwabar da kai ta yi. Umaima kuwa sai murmushi take tana ƙara godewa Allah da samun shek a ahalinsu. Mammama sai murmushi take yi. Jamil, Jalal, Aziz da Sadiq da Imran ne suka ɗan haɗe kansu suna 'yar hira ƙasa-ƙasa. Da sauri suka ɗago kansu jin muryar shek yana cewa, Jamil, ku fita waje, kuna toshewa jama'a kunni. Cike da mamaki suka miƙe suna kallon shi suna al'ajabin ya aka ya gane su kuma har ya ji muryarsu. Ku fita, suka sake jin muryarsa cikin tuttura baki suka fita. Aisha kuwa tafin hannunta ta sa ta tallabe haɓarta tare da zuba mashi ido cikin wani irin abin da bata san sahihancinsa ba. Take kallon tattausan lips ɗin shi suna motsawa, yana mai ci gaba da cewa kan shi ya sunkuyar sosai, babu mai iya ganin ƙwayar idon shi cikin tarin alkunya ya ce haƙƙin jima'i haƙƙi ne wanda yake tsakanin miji da mata, amma ƙarfin haƙƙin ya fi ne ga shi mijin, shi yake da haƙƙin mafi girma, kuma shi wannan jima'in yana daga cikin manufofin aure. Domin shi aure shi yake tabbatar da mutane su wanzu, su tabbatar akan ma'anonin mutane, su ba nau'in dabbobi ba. Domin shi dabba duk lokacin da ya buƙaci biyan buƙata yin jima'i zai tare da dabba mace 'yar uwarsa ne, a hanya nan take ya biya buƙatar sai ya rabu da ita, kamar yadda muke gani a tsakanin su yana faruwa. Shi yasa duk mazinaci ba shi da bambanci da dabba. Jima'i babban al'amari ne cikin auratayya domin biya wa kowa bukatarsa. Kana jima'i wata irin sutura ce wanda ma'aurata suke suturce junansu, kamar dai yanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratul Baqara aya ta 187. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasa ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lakum. A halasta muku matayenku ku yi jima'i da su a dararen azumi, domin su mata sutura ne a gare ku kuma sutura ce a gare su, kuma sutura ce a gare su. Dan dago kwaya idan shi ya fuskance ta Aisha, kallon kwaya idan ta da ta zuba mishi yayi na 'yan wasu daƙiƙu, kana ya ci gaba da cewa a wata ayar Allah madaukakin sarki ya siffanta mata da cewa gonaki ne a gare mu maza, ku zo wa gonakinku a duk lokacin da kuke so. Ayar ita ce nisa'ukum harsul lakum fa'atun harsukum
an nashi'tum, matanku gonakinku ne, ku zo gonakinku a duk sanda kuke so. Harun ne dan matse a hannun Janet da ke cikin nashi kana ya din juyo kalle ta yana wani ja'irin murmushi. Shi kuwa shaggiyar zaman shi tare da kankance kwayar idanun shi ya watsa su cikin manyan idanun Aisha ya tsare ta da su. Harshen shi ya dan turo waje, ya dan lashi lips din shi yana kana ya ci gaba da cewa kamar yadda aka faɗa shi jima'i saduwa haƙƙi ne ga kowanne ɗaya daga cikin ma'auratan. Hakan ya sanya ya zama wajibi ga mace lallai ne dole ta ba da haɗin kai a duk lokacin da mijinta ya neme ta da jima'i matukar dai ba ta cikin haila ko jinin biki ko kuma da rana cikin watan Ramadan ko tana cikin wani uzurin wanda zai iya hana ta biya mishi bukatarsa. Uzurin kuma ya zama na shari'a ne yardajjen kamar rashin lafiya mai tsanani. To in ba waɗannan uzurorin ba, babu wani dalili da zai sa mace ta ki ba da haɗin kai ta biya wa mijinta buƙatarsa. In kuwa ta ki ba shi haɗin kai da son ranta, to za ta haɗu da tsinuwar mala'ikun Allah kamar yadda ya zo a hadisin Buhari da Muslim wanda ke cikin Minhaju Muslim shafi na 380. Sun ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan miji ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa don yin bukatarsa saduwa da ita sai ta ƙi yarda ta ba shi haɗin kan, sakamakon hakan sai mijin ya kwana cikin fushi da baƙin cikin hakan da ta yi mishi, to mala'ikun Allah za su yi ta tsine mata har sai gari ya waye. Lallai ne mace ta sani mijinta yana da ikon biyan bukatarsa da ita a duk lokacin da ya so hakan. To masu sauraro duka bari in dakata a nan. Lallai wannan episode yana tattare da abubuwan da ya kamata da za mu natsu mu fahimta a cikin rayuwarmu duka, ba kamar ku samari da 'yan mata waɗanda dukansu yanzu suke gaba ga yin auren ko kuma waɗanda suka yi auren. To ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗauka abin da Allah ya ce, kuma inda ne kuskure Allah ya yafe mani saboda yanayin harafi da kuma yanayin yadda ya zo. Allah ka gafarta mana ka sa mu yi amfani da abin da muka ji. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya. Masu sauraro